makaranta. Duk yadda ka yi sai wani ya zage ka, manta da mutane, kai komai yadda ya kamata. Mutane da yawa ba su iya bayyana uzurinsu, riƙa ba su uzuri ba sai sun faɗi ba. Idan ka ga mutum yana tsarguwa da shiga cikin jama'a, shi maha'inci ne. Idan ka ga mutum yana fushi a wurin jayayya, to maras hujja ne. Idan ka ga mutum yana faɗa, ba shi da abin faɗi. Mai gaskiya baya tsoron jama'a, mai hujja baya fushi, mai abin faɗa baya faɗa. Wanda ya fi kowa jin daɗi cikin mutane shine wanda bai damu da sha'anin mutane ba. Ba duka wanda kake so ne yake amfaninka ba, ba kuma duka wanda kake ƙi ne yake cutarka ba. Wuƙa ko tana da laushi, yanka take yi, magani kuma tare da ɗacinsa ana samun waraka a cikinsa.